Honest Production. Ana Faduwa, Faduwa, labbaiki Faduwa, na tuba, Faduwa, labbaiki Faduwa, na tuba, na biki Faduwa, na bai tuba, taɓa miki Faduwa, na ake tuba. wake Faduwa, ya dan nubuwa, labbaiki Faduwa, sai da ki amsa ki lamunin ki na tuba. Ya dan nubuwa, labbaiki Faduwa, sai da ki amsa ki lamunin ki na tuba. Dan nubuwa, labbaiki Faduwa, sai da ki amsa ki lamunin ki mun tuba. A barda na sa Allah ne cikin yabo, rabana ka da fankar in shige tabo, da yabo ga yar Mahamudin sha yabo, sai da ki amsa ki lamunin ki na tuba. Ya dan nubuwa, labbaiki Faduwa, sai da ki amsa ki lamunin ki na tuba. Ya Ubangiji kai da bai kalan ɗaufa, da isar batula ma'asu ma'arufa, taimakon ka ba mu kula kar mu rankwafa, da fito ya kai mana liɗin kaya abin duba. Ya dan nubuwa, labbaiki Faduwa, sai da ki amsa ki lamunin ki na tuba. Da la'ilin da ummata yau za kaddara, a yi shi so iya adadin ummata hira, ga shugabanmu don komai shi ya tattara, alihi sahabbai shi rafa umma abin duba. Dan nubuwa, labbaiki Faduwa, sai da ki amsa ki lamunin ki mun tuba. Ya Abubakar sirri gun ilahu ne, har da umari shi ma garkuwar mu ne, har da sayyadi Usman hadiminsu ne, Imam Ali ta ka ɗaiɗai aya abin duba. Ya dan nubuwa, labbaiki Faduwa, sai da ki amsa ki lamunin ki na tuba. Allah ka sa Imam Hassan dan Batule ne, har da ma Imam Hussein na ta ne, shirafa umu duk mai san kuna mu ne, ba kamar ya kuni da ina fada ina tuba. Ya dan nubuwa, labbaiki Faduwa, sai da ki amsa ki lamunin ki na tuba. Shugaban hulaya Ahmadu Fardi ne, cewa Ahmad Tijjani namu ne, ba kamar ya kai mu dai masu bin ka ne, kyau taimaka mana kai lamunin ka mun tuba. Dan nubuwa, labbaiki Faduwa, sai da ki amsa ki lamunin ki mun tuba. Har da jiyari shi ma sa cikin yabo, har da gausu baye barhama mai yabo, zulma arifi shargi burgi masha yabo, sai fito yi banda kamar kai zancen gaba wai ba. Ya dan nubuwa, labbaiki Faduwa, sai da ki amsa ki lamunin ki na tuba. Rabbana ka sa baba Ali Harazimi, sai ka sa da isi da Ahmad ne muƙaddami, har da hana malan sarki jarumi, sannan a tashi ru'an washe mun tuba. Ya dan nubuwa, labbaiki Faduwa, sai da ki amsa ki lamunin ki na tuba. Sai ya ji ka taka ɗaiɗai a hankali, ya ji din nubuwa dan ɗan Imam Ali, yan gidan Batula kun fi mu asali, labai ka sidiya Musa na Faduma yake tuba. Dan nubuwa, labbaiki Faduwa, sai da ki amsa
amsa ki lamunin ki mun tuba. Yanzu ga zan wuce in gaishe da Faduma, yar Khadija ke ce hasken mu malama, ba kamar yake mai suna Mahatama. Kuma taimaka min na shigo gare ki in tuba. Ya dan nubuwa na barki Faduma, sai da ki amsa ki lamunin ki na tuba. Kan na zo Baitul ina yin tawassuli dan Khadija domin Mahamudu Akili, dai irin Isa da muƙamin Imam Ali. Ki taimaka ki yarda da ni kar ki bar ni na tuba. Voice Production. Ana Faduma, Na tuba, Faduma, labbaik Faduma, na tuba, Faduma, labbaik Faduma, na tuba, na bi ki Faduma, na bai ta kamar tuba, ki Faduma, na taimake ki tuba. Faduma. Ya dan nubuwa na barki Faduma, sai da ki amsa ki lamunin ki na tuba. Salamu alaiki ya kyakkyawa sharifiya, salamu alaiki ya madahura azimiya, salamu alaiki ya mashahura sharifiya, sai da ki amsa ki lamunin ki na tuba. Ya dan nubuwa na barki Faduma, sai da ki amsa ki lamunin ki mun tuba. Faduman ki ne yau Zahra'u Faduma, shi ne ya zo da baitin roƙon ki hakima, ki taimake ni dan girman ahalin kuma, da fito yi mai wani ke bida ina tuba. Ya dan nubuwa na barki Faduma, sai da ki amsa ki lamunin ki na tuba. Sai ya dake amsa ni hajjin ku ne, sai da ki amsa ni sha'irin ku ne, sai da ki amsa ni dan gidan ku ne, ba kamar yake umma biya yau ina tuba. Ya dan nubuwa na barki Faduma, sai da ki amsa ki lamunin ki na tuba. Ki taimake ni ya ma'asuma wasila, ke ce silar mukami lambai ki akila, ke ce kike rabon baiwa mai kala kala, ni ma ki bani umai na san kikin jina tuba. Dan nubuwa na barki Faduma, sai da ki amsa ki lamunin ki mun tuba. Zan fada akan girman Fadumar mace, Zahra'u ne ta haska dare duk haddace, hasken wata da rana duk Fadumar mace, ki zarce ko ina umma a biya ya abun duba. Ya dan nubuwa na barki Faduma, sai da ki amsa ki lamunin ki na tuba. Kamar muke umma abun fadar muke, da fahim muke kuma majalabun muke, arzikin muke kuma masu turar muke, zahirin muke har ma gaibu ya abun duba. Ya dan nubuwa na barki Faduma, sai da ki amsa ki lamunin ki na tuba. Yar Khadija kin zarce a san kikin daban, banda Faduma wace ce za ta ban, mai yawan mukami da isa daban-daban, sannan mai rabon baiwa sai da muna tuba. Dan nubuwa na barki Faduma, sai da ki amsa ki lamunin ki mun tuba. Sai ya dake ce mun kin san da ni aya, mai kama da annabi tsantsar waliya, ki taimake ni kar in aiki na 'yan tsiya,
tuba. Ya dan nubuwa nan bai ki Fatima, sai da ki amsa ki lamunin ki na tuba. Ita ban kulawa dan kar na karkace, ita mun karatun kiki sana haddace. Sai ya da kin cewa ya isa ya ce, rabu ma yana jinki ladifiya abin duba. Dan nubuwa nan bai ki Fatima, sai da ki amsa ki lamunin ki mun tuba. Shugaba na matan aljanna sayyada, ba kamar ki kullum zancen na jaddada. Taimaka na zammin ki ilaiki abida, ki gyara rayuwa ki tsare Fatima muna tuba. Ya dan nubuwa nan bai ki Fatima, sai da ki amsa ki lamunin ki na tuba. Sai ya dace karan dafa inki dan isar shugaban mu annaba hasken jikin shi dan Khadija Kubra za mu zama titir hadiman ku har a kiyama ya abin duba. Ya dan nubuwa nan bai ki Fatima, sai da ki amsa ki lamunin ki na tuba. Alhamdulillah na so in huta da baitika, wanda na yi mana na batulan musadika. Na Fatima ya tsara ya biya ki taimaka, ki ce da ni kina kauna na batuli na tuba. Fatima, sai da ki amsa ki lamunin ki mun tuba. Voice Production. Ana Fatima Na tuba, Fatima labai ki Fatima na tuba, Fatima labai ki Fatima na tuba, Abi ki Fatima na Mai ta kama ki Fatima na Yawa ki tuba. Fatima Ya adan nubuwa labai ki Fatima Sai da ki amsa ki lamunin ki na tuba. Ya dan nubuwa nan bai ki Fatima, sai da ki amsa ki lamunin ki na tuba.